Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Gani na sake dawo muku a kashi na biyu a cikin tashar nan ta Binta Garba Saleh Novels TV. A kan littafin nan da muke bisa mai suna Hidayat, wanda fitacciyar marubuciyarmu Khalisat Haidar ta rubuta mana. Ni Mama Hanifa da zan ci gaba da kama ku nike kara tunasar da masu baki daga cikin tashar nan da su danna mana subscribe sannan su taba mana karaura domin ci gaba da samun wannan cikakken labarin da zarar mun dora shi. Hidayat kashi na biyu. Tana kallon sa tace it is very a long process mister. Matakan suna da yawa gaskiya. Yace all right, I will be back in some minute time. Zan dawo nan da wani dan lokaci. Kuka Hidayat ta dinga yi sosai da ta gane tafiya zai ƙara yi ya barta. Haka nan ya barta gun masu kula da marayun wajen ya wuce. Police station ya koma. APC ya ajiye fen da hannunsa yana kallon Alhaji Ahmad ya ce, so you mean kana son tafiya da ita har lokacin da Allah zai sa a samu iyayenta? Alhaji Ahmad ya ce, yes exactly sir. APC ya ce, sai dai ka san da cewar you did not adopt her. Don duk lokacin da iyayenta suka bayyana za a mayar masu da ita. Alhaji Ahmad ya ce, insha Allahu, ni ma na fi son haka, and as I have said, saboda health issue ɗinta yasa zan tafi da ita. She will not cope in the orphanage. I will be dropping all necessary information kamar yadda ka bukata, duk da ni ba bako bane a wajenka. Idan ma baka san nauyin da ya kamata ba, na tabbata ka san yayana. Ai murmushi APC ya ce, sure, I am not doubting you, barista. Allah ya taya ka riko har kafin Allah ya bayyanar da mahaifanta. Alhaji Ahmad ya ce, insha Allah, na gode sosai for understanding me. Wani short note APC din ya yi a takarda, ya yi Stephen, sannan ya kira wani police officer ya koma orphanage din tare da Alhaji Ahmad don ɗauko Hidayat. Har sannan Hidayat na zaune inda Alhaji Ahmad ya barta tare da ɗaya daga mai kula da su, sai dai mai kula da su ɗin ba ta gun, ita kaɗai ce zaune gwanin ban tausayi. Har sannan ta ƙi cin biskit ɗin. Babu ɓata lokaci aka ba sa ita ya bar orphanage ɗin bayan ya sallami police officer ɗin. He can't see how happy Hidayat was bayan sun shiga mota. Ganin tana ta ƙoƙarin buɗe biskit ɗin, hannunta ya amsa ya buɗe mata, ya miƙa mata ta ce, abba za ka mai da ni gun Amina da abba na? Ya shafa kanta ya ce, insha Allah dota. Ta yi murmushi sosai tana cin biskit da hannunta. Seat belt ya sa mata, yana kallon agogon da ke nuna masa 5 saura 'yan mintuna. Ya gama addu'o'in da zai yi sannan ya ɗau hanyar fita Kano zuwa garin Kaduna. Har suka shigo cikin garin Kedi wajajen karfe 9 na dare. Bacci Hidayat take slowly yake driving bayan ya shigo anguwar da gidansa yake. Anguwar so silent, ga fitilu ta ko'ina da ya haska anguwar kamar da rana. Bakin wani gate ya ja, ya tsaya ya yi horn, wanda hakan ya farkar da Hidayat. Laluba motar ta shiga yi, ta ce, abba. Yana kallonta ya ce, I'm here. Bata kuma cewa komai ba, dama kawai so take ta tabbatar bai barta bane. Ya ɗan yi murmushi ya ja motar zuwa cikin babban compound da ke ɗauke da ginin duplex. Bayan mai gadi ya buɗe masa gate da sauri, parking ya yi a space ɗin da ake tanadar domin parking a compound ɗin. Wani matashi ne da ba zai wuce 28 ba ya fito daga cikin babban building ɗin gidan, ya nufo parking space ɗin. Alhaji Ahmad ya kashe motar ya buɗe ya fito. Matashin ya ɗan rusunar da kansa ya ce, sannu da hanya abba. Alhaji Ahmad ya ce, yauwa sannu, but ka damu ka kira ni tun jiya da kake min sannu ta hanya yanzu? Yana faɗan haka ya wuce sa, ya zagaya ɗaya side ɗin motar. Da ido matashin ya bi sa bai ce komai ba. Alhaji Ahmad ya buɗe door ɗin side ɗin da Hidayat take zaune. Ya kamo hannunta ya sako da ita daga cikin motar. Matashin ya ɗan koma baya yana kallon su a bit surprise. Alhaji Ahmad ya ce, ka fiddo min laptop ɗina bayan motar. There are some other things ma, ka taho da su ciki. Yana faɗin haka ya nufi entrance ɗin shiga gidan yana riƙe da Hidayat.
Matashin ya buɗe motar ya ɗauko abin da ya ce masa sannan ya bi bayansa. Alhaji Ahmad na shiga falo Rabi'a da Khadija suka taso da gudu don rungume sa sai dai ganin Hidayat da yake rike da duk suka tsaya ba su ƙarasa gun nasa ba. Khadija ta ce who is she dad? Yana ƙoƙarin cire takalminsa ya ce sabuwar 'yar uwarku. Kallon juna Khadija suka yi da Rabi'a. Ya ƙarasa falon ya zaunar da Hidayat kan kujera sai dai ta ƙi sakin hannunsa kamar za ta yi kuka ta ce abba kar ka bar ni don Allah. Ya ce no ba zan bar ki ba, we are home yanzu. Yana faɗin haka ya kalli Khadija ta ce ina mominku? Khadija ta ɗan cinno baki ta ce upstairs. Ya ɗaga Hidaya ya wuce sama da ita. Khadija da Rabi'a suka juya suna kallon yayansu da ke tsaye bakin kofa yana kallon ikon Allah shi ma. Da sauri suka nufe sa a tare suka ce ya Shram who is she? Wace ce ita? Ko kallon su bai yi ba ya nufi fat ɗin abbansu don ajiye masa system ɗin da ke hannunsa. Alhaji Ahmad ya buɗe ƙofar falon mai ɗakinsa still holding Hidayat hand. Daidai fitowarta daga bathroom ɗinta ya zaunar da Hidayat saman kujera kafin ya ce komai tana ƙare ma Hidayat kallo daga sama har ƙasa ta ce waye wannan kuma barista? Ya ce sannu da hanya ya kamata ki fara yi min sannan tambayoyinki su biyo baya. A takaice ta ce to sannu da hanya. Wace yarinya ce wannan ka shigo min da ita har falo? Sai a sannan ya ɗaga kai ya kalli matar tasa ya ce baƙuwa ce. Ta ɗan yatsuna fuska ta ce baƙuwa kuma daga ina? Kuma ina za a kai ta? Ya ce baƙuwa daga Kano kuma nan za ta zauna insha Allahu rabbi. Da mugun mamaki ta ce ‘yar wace ce ita? Ya ce baiwar Allah ce. A kufule ta ce please be straight barista. Ina ka samo yarinya? Kowa ma ai bawan Allah ne. Barista ya ce gashi nan na gaya maki. What else do you want to know? Mi kuma kike son sani? Kamar jiran tambayar take ta mayar masa da amsa da sauri ta ce manufar zuwanta gidan nan sannan mun haɗa wani dangantaka ne da ita. Ta gyara zama ya ce manufar zuwanta gidan nan shine don ta zauna da mu na wani ɗan lokaci. Dangantakar mu kuma kawai shine kasancewarta 'yar uwarmu musulma. Kallonsa ta dinga yi surprise, furious and mad at the same time. Blankly ta ce I don't get you abban Shram. Ban gane abin da kake nufi ba. A ina ka samu wannan yarinyar? Ya miƙe ya ce her parents are missing so we need to look after her kafin Allah ya bayyanar da iyayenta. All that aside she is blind. Hajiya Maryam ta ce makauniya ce. Yana faɗin haka ya fita daga falon. Hajiya Maryam da ta bisa da kallon mamaki lokaci ɗaya ta ce tabɗi jam to sannu humanitarian. Sai kuma na ce maka gidana orphanage ne, gidan marayu ko kuma police station. To wallahi ka saurare ni da kyau. Yarinyar nan dai ba za ta zauna gidan nan ba. Me muka haɗa da ita daga ganin yarinya a titi ka kinki mota ka kawo mana gida. Wai iyayenta sun ɓata kamar wasu gyaɗa. Anya ma barista ka san me kake yi kuwa? Yanda duniyar nan babu gaskiya kwata-kwata kowa ya zama mugu. Ya zama abin tsoro ka ɗauko mana yarinya ka kawo gida. A'a wallahi ba gidan nan ba. Ka ɗauke ta ka kai ta police station ko kuma ka kai ta gidan marayu. Tana faɗin haka ta wuce ɗakin ta rai ɓace don ɗaukan wayarta. Hidayat dai na zaune sai kallon direction ɗin da masifar ke fitowa tashi take yi. Gaba ɗaya a tsorace take. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo manyan idanuwanta. Bayan minti 5 Hajiya Maryam ta fito ɗakinta tana kallon Hidayat tana huci. Ta daka mata tsawa ta ce ke maza tashi ki fita ki ban waje kar in illata ki. Miƙewa Hidayat ta yi da sauri ta fashe da kuka tana laliban hanya. Ta ce abba where are you? Muryarsa ta ji ya ce I'm here. Har ya ƙaraso cikin falon kallon Hajiya Maryam yake. Ransa a ɓace ya ce wannan ya zama na ƙarshe a gidan nan kar ki sake ki mata tsawa. Na ce a gidan nan Hidayat za ta tsaya har sai an samo iyayenta. I mean my words. Buɗe baki ta yi tana kallonsa da farko sai kuma ta yi wani murmushi mai sauti tana tafa hannu ta ce to sannu uban 'yan kula da mutane idan ni ban kai in yi magana da ka ji ba
na san ba za a rasawa yanda za su yi magana ka ji ba. Look, Ahmad, it is not as it am been wicked. Ni ba muguwa ba ce. Allah ya ga zuciyata kawai zama ne da mu. Ba na so don hankalina bai kwanta da hakan ba. To wai ma akan mi za ta zauna da mu? Kai da kake lauya, ai ya ci a ce ka fi ni sanin me duniya ke ciki. To idan ba akwai wani ɓoyayyen al'amari a ƙasa ba, daga zuwa mitin Kano sai kawai ka dawo da yarinya wai ka tsince ta a titi babu iyaye. Kar ka manta idan kai lauya ne to ni kuma matar lauya ce. Ya dakatar da ita ya ce wallahi azim Maryam, wannan yarinya a hanya na haɗu da ita kamar yadda na faɗa maki. Mota ce ta buge ta, muka yi asibiti da ita, I was there har ta farfaɗo. Let's just stop all this, Maryam. Put Rabi'a or Khadija in her shoes, please. A mugun fusace ta ce Allah ya kiyaye. I can't imagine my children in her shoes. Why will I? Kar ma ka gaya min haka. Ni dai abin da na sani shine hankalina bai kwanta ba kuma ba zai ma taɓa kwanciya da yarinyar nan ba. Wa ya sani ma ko aljana ce da gashi haka. Bai kuma ce mata komai ba. Ya kama hannun Hidayat da ke kuka a hankali ya fita falo da ita zuwa downstairs. Hajiya Maryam ta kasa zaune a falon nata sai zagaye take buɗe ƙofa akai. Shuram ya shigo da sallama can ƙasa. Hajiya Maryam ta kalle sa da sauri ta ce Shuram, kana ganin mahaifinku ko? Me yake nufi da kawo mana yarinya gida ba dangin iya balle na baba? Ya san yar wace ce ko ma shegiya ce? Bai sani ba kawai ya kawo mana ita gida. Wallahi something is fishy. Kuma in dai yarinyar nan za ta zauna gidan nan sai dai mu bar masa gidan shi da ita gaskiya. Dan mu ba gantalallu ba ne, wai kuma makauniya ce. Kai ka ji fa. Tun fara maganar ta sai a sannan Shuram ya kalle ta da sauri jin wai makauniya ce. Ta yi mitsi da ido ta ce wallahi haka ya ce makauniya ce ba ta gani kuma na ga alama hakan. She's blind. Oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya samu barista ni Maryam? Anya kuwa yana right sense ɗinsa? Shuram dai bai ce komai ba, ya juya zai fita. A muguncan fusace ta ce, to malam, ba shiru za ka yi ba, ka wani juya sumi-sumi za ka wuce. Zuwa za ka yi ka same sa tunda yana jin maganar ka. Ka lallaba sa a fitar mana da yarinyar ya kai ta police station. Babu ruwana da gayyar tsiya. Yarinyar nan ba za ta kwana gidan nan yau ba. Shuram na fita ya nufi fat ɗin mahaifinsa ya buɗe ƙofar falon da sallama. Hidayat ce kawai zaune kasan kafet da ke falon, ga kwaf ɗin fresh milk a hannunta. Jin an buɗe ƙofar ta dakatar da shan madarar da take yi, tana waige-waige. Bai kalli direction ɗinta ba, ya nufi ɗakin abbansa. Sallama ya yi bayan ya amsa masa ya shiga. Zaune ya same sa gefen gadonsa, ya ƙarasa ya zauna nan ƙasa gabansa yana kallon sa ya ce, ya hanya Abba? Abba ya kalle sa ya ce alhamdulillahi. Shuram ya ɗan shafa kansa ya ce Abba akan wannan yarinyar. Sai kuma ya shiru. Abba ya ce yes, what about her? Ina jin ka. Shuram ya ce is she supposed to be here? Abba ya ce of course. Ai nan din gidana ne ba na wani ba. So why will not she be here? Me kuma zai hana zamanta a nan gidan? Tunda na amince da hakan. Shuram ya girgiza kai alamar ya rasa abin da zai ce. Abba ya ce yes, gidana ne ba naka ba. Balle na mahaifiyarka ko? Shuram ya ce but Abba ka san ba daidai ba ne. Babu abin da muka haɗa da ita. Ba mu san ta ba. We don't even dakatar da shi Abban ya yi so peace up ya ce get out my friend. Who are you to questioning my orders? And don't you even have human concerns. Zaka so kanwarka ta tagayyara a rayuwa. Miƙewa Shuram ya ce I'm sorry. Daga haka ya nufi ƙofa ya fita. Satan kallon Hidayat ya yi lokaci ɗaya ya wani haɗe rai ya fice daga falon. Jin buɗewar gate ya sa Alhaji Ahmad ya miƙe ya isa jikin tagar ɗakinsa yana kallon compound ɗin gidan don ganin wanda zai fita. Motar yayansa ne ya shigo compound ɗin, ya bi motar da kallo har ya yi fakin, sannan ya girgiza kai ya koma ya zauna. Ba a ɗau lokaci ba kuma wayarsa ta fara ringin. Ya duba ganin yayan nasa ke kiransa, ya miƙe ya fita ɗakin. Kwance ya ga Hidayat ta fara bacci nan ƙasa.
ya ɗaga ta ya kwantar da ita kan kujera sannan ya fita. Direct main falo ya nuce ya tadda wansa Alhaji Umar zaune saman kujera. Ga Hajiya Maryam zaune falon ta sha kunu kai ka ce bata taɓa dariya ba. Zaunawa ya gaida yayan nasa. Alhaji Umar ya amsa yana kallon Hajiya Maryam ya ce me ke faruwa Maryam? Ta kwantar da murya ta ce kana ji Alhaji ko awa ɗaya ba a yi ba da dawowar barista daga Kano amma sai me? Nan ta kwashe komai ta tsara masa tana matsar kwalla ta ce sanin ta muka yi Alhaji ko me muka haɗa da wannan yarinyar? Mun san me yasa iyayenta suka jefar da ita da har shi zai ɗauko ta? To gaskiya na ga abin ba wanda hankali zai ɗauka ba ne. Shi yasa na kira ka don ka yi intervene don gaskiya I don't know what come over barista. Ban san me ya same sa ba. Kawai muna zaman mu ya ja mana magana. Alhaji Umar na kallon kanin nasa ya ce barista wace yarinya ce wannan ka ɗauko ka kawo cikin gidanka. Alhaji Ahmad ya jinjina da kansa da kujera ya ce Dokta na san da kai ka ga yarinyar nan za ka yi fiye da abin da na yi ma. Sincerely I mean to harm to my family. Taimako kawai na yi saboda Allah and I thought they will also welcome the idea. Na da ta za su so taimakon da na yi. Da sauri Hajiya Maryam ta katse sa ta ce to family ɗinka ba sa son taimakon nan gaskiya. Your idea is not welcome. Kawai ka maida ta inda ka ganta. Idan kuma zuciyarka ba zai yarda ka maida ta ba to ka kai ta gidan marayu. Wani kallo ya jefa mata ya ce baki isa ba ki bani oda a gidana ba Maryam. I did what I know is right. You are not in the place to kick away my decision. Na ce maki baki isa ba. Alhaji Umar na kallon su ya ce hold on bawan Allah ba na son hayaniya ka saurare ni. Alhaji Ahmad ya ce doctor if you are in any doubting me ka kira abokinka ASP Usman. He will explain everything to you. Babu abin da zai boye maka. Shi ma ya bani go ahead din tahowa da yarinyar. When I request doing so ban taho da yarinyar nan ba sai da izini da sa hannun ASP. Miƙewa Alhaji Umar ya yi bayan shirin wani ɗan lokaci ya ce yanzu ina yarinyar take. Barista ya miƙe ya ce mu je ka ganta tana sama falo na. Bin bayan su Hajiya Maryam ta yi zuwa falo ɗin mai gidan nata da sauri. Kallon Hidaya da ke bacci Alhaji Umar ya dinga yi kafin ya ce she is so little. Alhaji Ahmad ya buɗe hannunsa ya ce of course she is. Hannu Alhaji Umar ya kai goshinta ta buɗe ido da sauri ta kamo hannun ta ce abba ya ɗan yi jim sai kuma ya ce how are you. Shiru ta yi tana ƙoƙarin miƙewa ya ɗaga ta zauna. Hajiya Maryam sai kwaɓa baki take fuska a murtuke tana kau da kai. Alhaji Umar ya girgiza kai ya sauke ajiyar zuciya ya ce this is serious. Abin da zai faru yanzu shine ke Maryam ki yi haƙuri ta kwana zuwa gobe za a san yadda za a yi da ita. A yi insha Allahu there will be a meeting tomorrow at my residence. Idan Allah ya kai mu shi dai barista bai ce komai ba. Hajiya Maryam ta ce Allah ya kai mu amma wallahi ba zan riƙe yarinyar nan ba. Kun ji rantsuwar musulmi sai dai duk abin da zai faru ya faru. Daga haka ta fice daga falon duk suka bi ta da ido. Karfe 10 barista Ahmad ya fita falonsa zuwa falon Hajiya Maryam. Kallo take ita da Rabi'a da Khadija a falon nata. Khadijan ta ce to mami me yasa bai kai ta orphanage ba. Hajiya Maryam ta keɓe ta kwaɓa baki ta ce neman suna mana keko bayan lauya gashi humanitarian ɗin da ya laƙa ma kansa. To wallahi ba dai wannan gidan ba daidai nake da su duka. Rabi'a ta ce an kuma ya ce makauniya ce fa. Hajiya Maryam ta ɗau apple ɗin gabanta ta ce ko kurma ce sai ya fitar da ita gidan nan. Ban gama wahala da nawa yaran ba zai kwaso min wata can ba dangin iya balle na baba. Shi dai ya cika fitina ne kawai. Khadija ta ce ni dai idan ya ce nan za ta zauna gara in koma gidan Aunty Fatima. I can't stay in the same room with her. Wallahi if muguwa ce. Hajiya Maryam ta ce sai dai shi da ita su bar mana gidan. Shigowa abban ya sa ta yi shiru.
tana kallon sa gaba ɗaya. Ya ce bani da abinci a gidan nan yau kenan. Hajiya Maryam ta ce oh na zata you are full. Ai da naga ka fi concentrating kan yar tsuntuwa ban san kana tare da yunwa ba. Rabi'a go and save him downstairs. Kallonta kawai yake kafin ya gyaɗa kai ya juya ya fita falon. A hankali Khadija ta ce abba it's just acting straight. Dubi fa ko kula mu bai ba tun da ya dawo. Hajiya Maryam ta ce a to ina zai kula ku ga makauniya ya saka a gaba. Khadija Rabi'a ta tashi ga makauniya saka a gaba. Khadija Rabi'a ta tashi ta fita don kai ma abban nata abinci a falo. Yana zaune falon yayi nisa tunanin da yake. Ta ajiye abincin ta ce abba ga abincin. Ya ce ba zan ci ba ki ɗibar ma yarinyar nan kawai ki fita da sauran. Ta kalli Hidayat da ke kwance fararen idanunta a buɗe. Ta ɗan haɗe rai da ta buɗe abincin ta ɗibi kaɗan ta ɗora nama ɗaya. Kallonta kawai abban nata yake. Ya ce add the meat. Ta ƙara ɗora wani naman sannan ta miƙe ta fita da sauran abincin. Miƙewa ya tafi gun Hidayat ya ce kina jin yunwa ko? Ta gyaɗa masa kai ya kama hannunta ya ɗau plate ɗin abincin ya fita. Main falo ya koma ya shiga wani ɗan korido ya ƙwanƙwasa da ɗaya daga ƙofofin biyun da ke wajen. Wata matashiya da ba za ta haura 35 ba ta buɗe ƙofar. Ganinsa ta durƙusa ta da sauri ta ce sannu da dawowa Alhaji. Ina wuni? Ya ce lafiya lau. Ga wannan yarinyar ki kula da ita ki bata abincin nan sannan ki taimaka mata ki mata wanka. Bayan ta yi wanka ki mata shimfiɗa ta kwanta. Tana da matsalar ido. Matar ta kama hannunta da sauri ta ce to insha Allahu Alhaji. Daga haka ya juya ya bar wajen. Bayan ya yi mata sai da safe. Washe gari ya kasance Lahadi. Bacci 'yan gidan suka dinga yi har karfe 8. Hajiya Maryam ta sako falo wajajen 9 don ganin ko Saudat ta gama shirya breakfast. Kitchen ta same ta tana juye ruwan Lipton da ke ta kamshi a flask. Alamar dai ta gama komai shi kadai ya rage. Hidayat na zaune daga kusa da kofa. Hannunta rike da kwaf ɗin shayi da Saude ta haɗa mata. Ga plate ɗin kwai da dankali da plantain. Hajiya Maryam ta wani zaro ido ta ce Sauda me zan gani haka? Wa ya sa ki wannan aikin? A ina kika ga yarinyar? Ko a ina kika santa? Da sauri Sauda ta zube ƙasa tana gaishe ta. Ta ce Alhaji ne ya kawo min ita jiya da daddare ya ce in kula. Tsawa ta daka mata da ƙarfi ta ce to wallahi a bakin aikinki da ya kawo miki ita ba ki iya zuwa ki same ta ki same ni ba kawai sai ki yanke hukunci saboda ke ajiye da kanki ko? To wallahi kin gama min aiki a gidan nan yau. Yanzu nan za ki kama gabanki. Haƙuri Saudan ke ta dinga bata a tsorace tana cewa Hajiya wallahi Alhaji ne ya kawo min ita. Ki yi haƙuri ki rufa min asiri. Ni ban san komai ba. Hajiya Maryam ta ce ni dai na ce kin yi akan aiki ki wallahi. Maza ta tara naki naki. Daga haka ta juya ta fice daga kicin ɗin tana huci. Karfe 10 Alhaji Ahmad ya ɗau Hidayat suka fita zuwa parking space. Hajiya Maryam da ke zaune ta bisa da kallon mamaki sannan ta kalli Shuram da ke operating laptop a falon ta ce ka gani ko Shuram gaskiya abin nan ya fara bani tsoro. Wannan abun ba na hankali ba ne. Something is wrong somewhere. What is wrong with your father? Shi dai kallonta kawai yake bai ce komai ba. Wai sai fara rangin ya ɗauka ganin abbansa ne ya kai kunne. Daga ɗaya ɓangaren abban ya ce ka gaya ma babarka ƙarfe 11 ne mitin ɗin da dokta ya kira ni zai yi tafiya. Shuram ya ce to abba. Daga hakan ya katse wayar yana kallon mahaifiyarsa ya ce abba ya ce babba zai yi tafiya so da wuri za a yi mitin ɗin. Miƙewa Hajiya Maryam ta yi ta ce to ai a shirye nake sai ka kira ƙannanka duk mu ɗunguma zuwa gidan. Wato ba zai iya gaya min ba sai dai ya ba da saƙo a bani. To duk mu je a yi ta ƙare yanzu. Babban gida ne sosai don har ya fi na barista Ahmad girma. Shuram ya fakin a parking lot ɗin gidan. Momi ta fito ta nufi hanyar shiga gidan. Direct ɗakin Hajiya Amina uwar gidan Alhaji Umar ta nufa. Bayan sun gaisa Hajiya Amina ta ce ɗazun nan Alhaji ke ce min akwai mitin wai kuna hanya. Ni dai na ce to Allah ya sa lafiya dai. Momi ta ce ina fa lafiya
wallahi ba lafiya. Tsaf ta kwashe ma Hajiya Amina abin da ke faruwa ta sanar mata. Hajiya Amina ta buɗe ido sosai ta ce ikon Allah. To meye ma'anar haka da barista ya yi? Momi ta ce ni na san masa, ni dai wallahi kin ji rantsuwar musulmi ko? To yarinyar nan ba za ta zauna tare da ni ba. Ba ruwana, haka kawai ban san hawa ba ban san sauka ba. Ba yanda duniyar nan ta lalace. Hajiya Amina ta ce to ai dama babu wannan zancen. Ta yaya za ki riƙe yadda ba a san tushenta ba? Kada ki kuskura wallahi. Wai kuma makauniya kamar dai a wasan kwaikwayon Hausa? Momi ta ce ke ki bari kawai. Na san ƙarshen dokta ya ce a bar ta gidan nan. Da sauri Hajiya Amina ta katse ta ce wajen wa? Haba wannan ai labari ne. Babu wanda zai so mu wannan gangancin. Dariya Momi ta ce to ba sai abokiyar zamanki ta riƙe ba? Hajiya Amina ta yi tsaki ta ce ai sai dai ta kai ta gidansu. Amma wallahi babu wajen zaman yarinyar na a gidan nan. Momi ta ce a to taimakon da idan kai ma yanzu yake zame maka jaraba. Miƙewa ta ce bari in je in gaida tsohuwar can. Hajiya Amina ta ce tana can kuwa yau babu mutunci. Yau ba mutunci ta tashi. Momi ta yi dariya ta ce ni dai Allah ya dubi zuciyata ya raba ni da alaƙaƙai. Hajiya Amina ta ce wai ai zancen komawa gidankin take yanzu. Momi ta ce tabɗi zaman mu ba zai yiwu ba. Wannan karan ƙarara zan fito in yi magana. Daga haka ta fita ɗakin. Da sallama Momi ta shiga. Wani babban ɗaki ne sosai babu abin da babu a ciki irin dai na tsofaffi. Shirin na zaune kusa da wata tsohuwa da ta yi tsit lokaci ɗaya ganin shigowan Momi. Momi na murmushin yaƙe ta zauna ta ƙasa ta ce sannu kaka. Tsohuwan na gyara ɗaurin kallabinta ta ce sannu. Momi ta ce an tashi lafiya kaka? Kaka ta ce eh to lafiyar kenan amma kin ganni nan wallahi tun safe babu karen da ya leko ni a gidan nan har shi Umar. Hana rantsuwa dai ya shigo da asuba ya gama zamansa a can na kusan minti 30 ya fita. Wallahi maran gidanki ya fiye min nan so 10. Gara ke da yunwa kawai kike bari na. Momi ta haɗiye abin da ƙyar ta sunkuyar da kanta. Kaka ta ce kin ga wannan bakar matar Amina ni dai ina ga da ƙyar ta wanye lafiya. Ni dai ki tafi da ni gidanki. Da sauri Momi ta ce ai haƙuri ake yi a ko'ina kaka. Ko ina haƙuri ake ba wai wani abu ba. Kawai a yi ta haƙuri tunda dokta ya fi son yana ganin ki kusa da shi. Kuma ma hakan ya fi wallahi. Yanzu ma mitin muka zo yi babu lafiya. Da sauri kakan tana ta taɓa baki. Da sauri kaka ta ce me ya faru kuma? Momi ta gyara zama tana taɓa baki nan ta tsara ma kaka duk yadda aka yi daga daren jiya har zuwa safiyar yanzu har da ƙari. Kaka da ta gwalo ido tana kallonta ta ce ba lafiya shi Ahmadin ya ce babu wanda ya isa ya saka shi ya kuma hana shi. Momi ta ce to ni ma dai ban gane kan lamarin ba. Abin dai gashi kamar almara. Kaka ta ce to ina yar makauniyar take yanzu. Momi ta ce tun sassafe ya fice da ita ko bi ta kan mu ma bai yi ba. Kaka ta riƙe haɓa tana kallon Momi ta ce lallai ba lafiya. Kar ki yarda ba mu san irin ta ba kuma ba ma buƙatar sani. Ba ruwana da jajibe-jajibe. Gaskiya to meye kuma na tsinto yarinya kamar wadda na ce ma je ka gani. To ni dai ba ruwana mu je a yi mitin ɗin gaba ɗaya. Aikin ga ko shigowa gaishe ni ma bai yi ba. Tunda ya tsinto wata uwar tasa a titi kuma a ce min lafiya kalau. A'a wallahi ba lafiya. Sosai hankalin Momi ya kwanta jin furcin kaka. Kaka ta miƙe ta nufi kofa Momi na biye da ita tana murmushi. Shirom ya bi su da kallo kafin ya miƙe shi ma ya fita falon. Babban falo ne ɗauke da tsadaddun kujeru ba masu hayaniya ba. Hajiya Amina da kishiyarta Hajiya Hauwa na zaune falon. Sai Safiya, Nafisa da Aisha 'ya'yan Hajiya Amina. Jamila da Zainab 'ya'yan Hajiya Hauwa su ma na zaune falon. Khadija da Rabi'a duk suna falon su ma. Abba na zaune tare da Hidaya da ya zaunar gefensa. Alhaji Umar ma na zaune idonsa akan TV da ke nuna tashar Aljazeera.
A tare Hajiya Maryam ta shigo falon da kaka da ta tsuke fuska. Abba dai kallon mahaifiyar tasa kawai yake har ta zauna. Shirom ne ya shigo da sallama, ya nemi kusa da Khadija ya zauna, sannan ya gaida su Hajiya Amina da baffansa. Da murmushi ya amsa masa gaisuwar cousin din nasa mata, ɗan cousin din nasa. Mata da ke kallon sa gaba ɗaya. Baffa ya rage volume ɗin TV ɗin, ya ce ina su dai. Safiya ta ce bai dawo training ba. Baffa ya gyaɗa kai alamar gamsuwa. Abba na kallon kaka ya yi ƙasa da kai, ya ce an tashi lafiya kaka? Kaka ta ce a'a ba ruwana, lafiya lau na tashi. Tana magana ne tana kallon Hidayat ƙasa-ƙasa. Rabi'atu da Khadija suka gaishe ta, su ma ta ce to duk ku tashi ku fita. Ku kun ga sa'anninku ne a nan? Wannan ai ba maganar yara ba ne, babban magana ce. Yaron kirkin nan kaɗai ya cancanci zama a nan. Duk ku fita. Hajiya Hauwa ta yi murmushi tana kallon Shirem da ya sunkuyar da kansa. Miƙewa su Khadija suka yi gaba ɗaya, har da su Safiya suka fita. Babu halin koyi mata kallon banza. Shiru ne ya biyo baya a falon. Baffa ya buɗe wajen da addu'a. Bayan haka ya kalli Hajiya Maryam ya ce wallahi why did you invite our mother here? Ta gyara zama ta ce because it is necessary, she need to know what is happening. Bai kuma cewa komai ba. Bayan few seconds ya ɗaura da cewa ba wani abu ne ya tara mu nan ba. Jiya da maraice barista ya dawo gida da wata baiwar Allah wadda hakan ya kawo rashin fahimta a can gidansa, ga kuma yarinyar da ya zaune kusa da shi. Ya faɗi haka yana nuna Hidayat, wanda duk kana ganinta ka san a tsorace take. Ya ci gaba kamar haka, duba da irin zamanin da muka tsinci kanmu na yanzu, a gaskiya hakan ba shawara bace mai kyau. It is risk bringing the little girl home. Sai dai mu duba wannan yarinya har nawa take gaba ɗaya. Duk magidancin kwarai ya ga yarinyar nan that looks helpless a hanya, ba lallai ya iya wuce ta bai yi making effort ɗin taimakonta ba. Komin ƙanƙantar taimakon kuwa, sai dai shi barista na san taimakon ya yanko sa da girma ne, tunda har gidansa ya kawo wannan baiwar Allah, wanda ba kowa zai yi hakan ba a zaman nan na yau ba gaskiya. Ba wai ina nufin hakan da ya kuskure ba ne, amma in the other way round za a iya kiransa da kuskure. Kaka da ke ta hararar Baffa ta yi kwafa tana girgiza ƙafa. Baffa ya ci gaba, amma kuma zai iya yiwuwa ya ga kawo ta gidan shine kaɗai in fita, duba da cewa she is unsighted har zuwa lokacin da Allah zai bayyanar da iyayenta. Calmly Hajiya Maryam ta ce idan bai bayyana iyayen nata ba fa. Baffa ya ce wannan kuma ba za a rasa yadda za a yi ba insha Allahu. Hajiya kar ki manta, one knows not where his or her road lies. Sannan muna da baya. We should always try positioning things in our shoes. Girgiza kai ta yi irin ba mutunci ta ce, to ni ban hana sa rike ta ba doctor, amma wallahi azim ba ni zan rike masa ita ba. Ya nemi inda zai kai ta ko kuma ya bar ta nan wajen ku, ai duk ɗaya ne. Da sauri Hajiya Amina ta kalle ta da wani expression. Kaka ta kwaɓa baki ta ce to duk ku gama. Duk aka yi shiru ana kallon ta. Ta gyara zama ta ce to maza, tun muna mu bakwai ba mu dawo mu takwas ba a falon nan. Amadu ya maida wannan yarinyar inda ya ɗauko ta. Mu ba gantalallu ba ne, ba mu saba kwashe-kwashe ba a dangi, ba za kuma a fara ba kan ɗana ba za a fara kan ɗana ba. Shiru ne biyo bayan abin da kaka ta ce a falo. Abba da Baffa sai kallonta suke. Hajiya Maryam ta ci kamar ta tashi ta rungume kaka don farin ciki. Hajiya Amina kuwa sai murmushi take ƙasa-ƙasa. Hajiya Hauwa dai sai kallon Hidayat da ta makale jikin Abba take. Buɗe ƙofar aka yi, wani matashi ya shigo da sallama, sanye yake da sport wears. They have many resemblance in common with Shuram. Sai dai
ya girme Mushroom da shekara ɗaya, duk da ba wai hakan ya nuna ba ne. Bin occupant ɗin falon ya yi da kallo, cause he know nothing about the meeting. Ya kalli kaka da ta tsuke fuska, ganinsa ta ce, kai, ka ji wani neman fitina gun mutumin nan? Ko su dai zaunawa ya gefenta, cause ya san she will brief everything a nan take kafin ma a ce masa komai a falon. Ta gyara zama ta ce, ƙanin ubanka dai ya zama abin da ya zama. Wai ka ji yarinya ya tsinto ya kawo gida? Ba dangin iya balle na baba, har yana kirarin babu wanda ya isa ya hana sa saboda ya yi niyya bai san magana zai dawo kunne na ba. To mu zuba ni da shi, idan shi ya haife ni ai yanzu kowa zai sani. Kuma na ce masa maza ya mayar da ita, kada raina ya ɓaci. Murya can ƙasa Sudes ya ce, wace yarinya ce? Hidayat ta nuna masa, rai ɓace ta ce, ga ta can kamar mage. Sudes ya kalli Hidayat da ta makale Abba, sannan ya kalli Abba da faffansa da suka kasa cewa komai. Ya maida dubansa a kan kaka, lokaci ɗaya ya haɗa rai ya ce, to miye dan an taimaki wannan 'yan yarinyar? Ni na ma zata wani babban abu ne ya faru a gidan. Yanzu ba fata ba yau a ce Safiya ko Jamila sun ɓace, ba ki son wani ya taimaka musu kenan? Kika san dalilin da yasa Allah ya raba ta da iyayenta? Ke da za ki yi fatan Allah ya bayyana su? Katse sa ta yi da sauri ta ce, kun ji min fitsararren yaro ko? To, ce maka nai ban yi addu'a Allah ya bayyana iyayen nata ba ne? Ni dai ba ruwana, ka daina min sharri. Dama kwana biyu na fita harkarka, gidan nan sam baka da mutunci, ka raina ni. Ya miƙe ya ce, a'a, ni ban raina ki ba, kaka, ke dai ba ki san gaskiya. Kawai ki bar Abba ya riƙe yarinyar a ci gaba da neman iyayenta. Yanzu idan ya mayar da ita, kika san hannun wanda za ta faɗa? Kin san fa idan ta faɗa hannun mugaye, ke ma kina da kamashu mai girma. Sannan kin fi kowa cewa a ji tsoron Allah. Kuma ga lamarin da ya kamata mutum ya ji tsoron Allah nan. Tagumi kaka ta yi ta ce, kuna dai ganin Aliyu ko? To ba komai, rayuwa ce ai. Hajiya Maryam da ke ta zufa, sai kallon su da take tana haɗiye abu da ƙyar. Babba dai ya jinginar da kansa da kujera, yana kallon ɗan nasa. Abba kam kansa na ƙasa shi ma yana sauraron sa. Hajiya Amina duk uwar hararar da take gabza ma ɗan nata ya ƙi kallon direction ɗinta. Hajiya Hauwa banda murmushi babu abin da take. Sudes na kallon kaka ya ce, kawai dai yanzu saboda tsoron Allah ki bari Abba ya nemo iyayenta kuma ta zauna har sadda Allah zai bayyana su. Kaka ta ce, to in dai ni dai ba ruwana, dama Maryam ce ta ce bata yadda ba, banda haka ni miye nawa, ai ɗa na kowa ne, ba wase mai shi, me min da zan kore ta, banda abinka Sudes. Amadu ya tarkwanta har Mahadi ya bayyana ma babu abin da ya sha min kai. Ni dai Sudes ya shafa kansa. Sudes ya shafa kansa ya ce, idan har ya kai zuciyarki ce masa zaki, kin amince ya rike ta. A mugun fusace ta ce, to ya rike ta mana, ni ina ruwana, ai ɗa na kowa ne. Amma gaskiya ka daina rashin kunya, zan haɗa ka da ubanka. Kaf ka raina ni tamkar yadda uwarka ta raina ni. Ya ɗan buɗe ido ya juya ya nufi ƙofa zai fita. Kaka ta ce, Allah ya yi min tsari da kai, ni dai ƙaton banza. To masu sauraro duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni Mama Hanifa nake ce muku mu kwana lafiya. Ransa a ɓaci.